ya lalace. Akwai matar da taba turo tambaya tana kuka daga cikin jihohinmu na arewa maso yamma a samin, sun yi aure da miji 'ya'yansu biyu, suna zaune da auren yana rekodin hatta rayuwarsu ta aure, suka rabu, yanzu ta yi aure kuma yana tura mata a bidiyo cewa zai sake a intanet a game take yi, kuma da shi aka yi abin a aure. Wannan dan Allah bai wuce rayuwar jahiliya muni ba? Bai wuce jahiliya ba wannan? Haka kuma zan aka lalace. Kuma ma in kana da kunya me yasa za a zo a yi wannan magana a waje? Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fa alhaya wal iman qurina jami'an fa idza rufi'a huma dhahaba al-akhar. Hadisi ne a cikin al-adabul mufrad, hadisi ne 1313. Manzo Allah yake cewa da imani da kunya haka suke hade. Idan zuciya kunya ta gudu to zuciyar babu imani. Duk zuciyar da babu kunya wallahi annabi ya ce babu imani a cikinta. So mu zama masu kunya a rayuwar aure, kunyar iyalanka inda ya dace a ji, inda kuma ya zama nake bantuwa da shari'a ta ce babu damuwa, kunyan surakananka, kunyan iyayenka al'amari ne mai muhimmanci. Wannan zamanin ne yanzu wai ake ga kunya ma ƙauyanci ne, har wasu iyayen saboda tumasanci wai uba ya zo wajen auren yarsa yana rawa. Allah